sa kanya. Muguwar sa kanya. Wannan nanani, ni na haife shi halak mana. Dan Allah, dan Annabi, ina so ki taimake mu. Ki mana allura mutuwa ne da shi. Ba ki da hankali ne umu? Allah kuwa ki ce kun Allah ku bari. Idan na san wannan magana ne ne wannan yarinyar za ta yi mu, billahi lazi kullun ba zan lika ba. A halin fada ake suke yanzu. Mijinta ya saki ta. Ai bai kyauta mun ba. In dan saki ne kawai, bai kyauta mun ba da bai take shegiya ya yanka ba. Yankawa. Amfanin sa ne ragowa, amfanin natsuwa hankali, amfanin hankali aiki da shi. Ashe magana ba ta kai rakumi inda ake so, sai an hada da akala. Muguwar sa kayya. Kun taɓa tsammanin haka daga gare ka ba? Tunda aka yi duniya ba a taɓa samun mahallukin da ya aikata irin laifin da ka aikata ya gama lafiya ba. Wani irin laifi ta aikata haka? Duk wannan borin kunyan da kake yi ba zai kankara abin kunyan duniya ta take ganin ka da shi ba. Ina so ka sani me ya zafi haka ne? Mugunta kuzarin fako a kurkin dundu wawa ka saka hannu. Malishin yau shine ya musa mun gobe. Muguwar sa kayya daga kamfanin Babe International. Allah kadai ya san karatun kurma. Ne maza ba su da tausayi. Wasu mazan ba. Ba ta farauta, samun rijiya ya fi samun guga, samun kai ya fi samun hula. Sai an daure akan ci danyar gwaza. Muguwar sa kayya. Tushen labari, Hafsat Eladan, shiryawa Abba Abubakar Babaye, daukan nauyi Fatima Muhammad Salisu, tsara labari Shafi'u Daudaiwa. Kubura magana ne da zai sai ka kuma yi wannan wani kato ne. Kato na ne, shi kuma ne. Kin cuce ni, kin ci amana ta, ko wani tabiya da miki ba har abada. Ka saka da kenan. Ki tafi nasa ne, ki saki uku. Kuma wannan yaron, ki tafi da shi, ki je ki nemo waye ubansa. Saboda kin fi kowa sanin waye mahaifinsa. Bada umarni a lugum zak sak sak. Kariyan yaro da gidan su in da fita waje ya zama nama dire da bara dire da bana dire da takarar batata. Kuli gandun Annabi, manominka baya nadama, don ko baya fali baya kamfa. Gogo, idan weekend ya zo ko ma zan yi saboda na fada driver zai dauke ni. Waya kuma mai wannan suna? La gogo, weekend fa ba sunan mutum bane. Karshen mako ake nufi da weekend. Now is a name of anything. Lalle a shirye kanka na kawo ta sosai. Ai shi ilimi yana da matukar amfani a rayuwar dan adam. A cikin rukunin kirkirarrun labarai, a kuma zubi da tsari irin na masana harkar gabatarwa wani sabon fasalin fina-finan Hausa. Bala Anas Babillata, wato shahararren marubucin nan da duniyar marubuta ke alfahari da shi, ya darka ko da wani ratsatsen fim mai suna Nisan Kiwo. Irin wannan tunanin naki su suke sanya mun ƙara son ki a cikin zuciyata. Aminu, idan da alƙawari birni bai buƙatun ka ba. Ba ki ji abin da masu magana suka ce ba ne? Suka ce ƙwarya ta fi ƙwarya, idan ta bi akwai shi fashewa za ta yi. Shin a cikin zuciyarka kana jin akwai wata rana wacce za ta zo, za ka iya juya soyayyarka zuwa wata bayan ni? A cikin ranakun da suka rage kafin tashin duniya, ba na tunanin akwai wata rana da za ta zo guda ɗaya. Idan an ga alamun shubuha ko wani abu mai rikirkisarwa tun kafin a mai lalace, a zo a yi magana.
hukunci mai tsauri zai hau kanka. A lokacin da rayuwa ta zarfafa kuma hankali ya hargiza, soyayya ta tumbatsa, to hakuri shike ƙara nika, wai ba yawan waka ba. A gani na wannan gidan naka ba wani babban gida bane da za a ce mutane sun bata a ce ba a gansu ba. Kowaye mafi kankancin abin da zai koma, zai koma ka makiya shi. Malaya sauran tuwon karka gici kuma karka bar shi ya bushe, sai abin ya kasance lafiya nau mai gari goro talakar mata uku. Kuka san ni wace ce mako? Wace ce ce? Banza ce. Ni san kiwo. Jini ni ta da na fiko fiko. Waza da dandali yana da dadi. Ni san kiwo da nisa za mu tafi ko ba za mu dawo ba. Tafiyar masoya a tsanu. Mun garaje ba za ya kai ba. Matan auren ma ba kulle suke ba abin ne. Bana tana su yara ƴan mata. Shi dawo ai ba suke jawo musu abun kunya. Isan kiwo. Isan kiwo. Isan kiwo. Isan kiwo. Ni san kiwo. Kwaya media akiya suka shirya. Tushen labari da tsarawa na Nasiru Gongozo. Daukar nauyi Ali Gumzak. Jami'in shiri Abdul Aziz Dansmon. Rere Waboki. Nazifi Aslani, Ibrahim Ibrahim, Abba Pido, Bada Umarni, Mala Anas Badin Nata. Mada, kada ki mutu ki bar ni kadai a wannan duniyar tamu. Maryam, Allah ki tashi. Maryam. Maryam. Na yi ni san kiwo ne muna kaka sha kallo. San daga miki hankali ba, sannan ba za ki ga canji a gare ni ba. Da a ce rayuwa tana tarihar baya, ba na tare miki taki ta koma baya. Me kike tunanin zai biyo baya? Rayuwa babu dole, amma za a fara akan mutu zama to. Barki jin ga miki, ko da za mu mutu tare sai na aiwatar da abin da nake so a ganki. Kin zama matata. Da a ce dan adam yana kaucewa kaddarar da aka hukunta a kansa, da Samir ya kaucewa mutuwarsa. Na da biya rayuwata. Na ta tunanin shin menene yafi komai da kai. Na bi mutane na yi musu wannan tambayar, amma ba wanda ba na amsa. Sai daga baya da nan nutsuwa da kaina sai na ba kaina amsa. Na paripurna parishuddha hrudayam to ninu kulchu bhagyam inkeppudu prabhu ee janmaku.
kai waje yayi kyau suwaye waɗannan suna rada wayoyin lantarki ne muna da sabon mabu ne hey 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 me yasa kuke da sabon mabu mai ana kana son da sabon din nuclear ne a wannan ginin naka suwaye ku kana so ne waya a sandar da kai suwaye mu mun zo daga Shimani muka tare anan sana'ar mu ita ce gine gine duk waɗanda za su gina masana'anta ko gida ko sayan filaye dole su biya kashi 25 na farashin bambula in ka bani ladana ma'aikatanka za su yi aikin su in ba haka ba yara na za su dasa bamaba mai anan a'a dakata ban yan mintuna na baka minti 5 bambula wani mutum daga Sima ya zo nan da mutanansa yana barazanar tarwatsa min gini na zo ranar Lahadi da karfe 10 na safe kusa da gidan lantarki na Sunifita za mu warware matsalar anan ba matsala ba mu kashi 25 din mu ba dole mu dasa maka baba mai a wannan gidan kuma kai ba mu bukatar ka zo oga akwai wani bayani ne a ba mu tafi ku tafi ku bani guri ni ne sirrin na ni ne dan uwan Andira ina son ka san me ya zama kashi 25 in ka biya ba za ka fuskanci kowace matsala ba Oga, yana kiran wani aya fa. Kudin yayi ko? Dole ne ya shirya ya bayar da su. Kai. Ku dakata da aikin nan. Ku dawo ranar Litinin. Kowa ya bar wurin nan. In muka samu matsala, duk abin da ya faru da kai, kai ne ka jawo kanka. Ban zo nan tun da safe dan karbar gaisuwa ba. Ban kudi na kawai. Karka asarar harsashin ka dan uwa. Ka bari mu haɗu ranar Lahadi mai zuwa da karfe 10 na safe. A gidan lantarkin Sunifita. Wannan irin rashin adalci ne wannan. In muka bada kashi 25 daga waɗannan kungiyoyi na 'yan ta'addan, me zai rage mana? Kuma ta yaya za mu gama aiki? Yalla bai. Ya hakuri nan gaba kaɗan za su gane abin da suka taka. Sannan ku yanwa Andra Telangama Rayalaseema yayi daidai wannan alawa an yi ta da ruwan Andra da madarar Sima da kuma sinadarin Telangana wannan hadin alewar kamar yadda kuke gani ya bada mamaki dan tanan yayi dadi sosai sannan kun gaba na zai fadi ne na kudi na kudi ya guni kudin suna cikin mota me kike jira ni zuba mun a cikin mota to yalla bai dan uwa kowa zai iya dauka ko kuma raba za ku yi dai dai da dai na san yadda zan kashe kudin amma ban san yadda zan raba ba kar ka nuna mana kwarewa kar kai mana wasa da hankali duk gaba ɗaya kudin nawa ne ku dakata wawaye mu muku horar da ku ku zama yan ta'adda kuna yi mana gargadi ne babu suwa magana kudin kudin nawa ne kai zan aika da kai lahira ni kuma zan zuba maka harsashi zan dasa muku bin abu mai duk kurin kai yara ku zo ku lugudan su alawa ka ta kare saboda haka fadin mu ma ya kare an kusa rufe banki ka bani kudin tafi da su gaba daya idan na ba kudin gaba daya kai kadai su ba za su yi ba kalli can dama duk gaba ɗin kuna nan ba su kashe ku ba dakata ai abun ba zai warware ba me kake tunanin zai faru ga wanda ya kwanta akan daga jirgi kuma jirgin gaba ta kansa marka din shi zai yi ku kanku irin abin da zai faru da ku kenan wannan shine irin naushin bambula da gidugola irin naushin Rayalaseema na ragargaza mutum irin wannan naushi haka dan Allah kai hakuri ka kyale Telangana wani yanki ne shi kuma anan ne ake naushin da yake rugurugu da mutum wannan shine irin naushin Telangana shugabana dan Allah kai hakuri ka kyale ni
kai ma kana tunanin zaka iya wani abu ne zaka dan annan kudar ka yanzu ƙetare rijiya da baya ka ki daga mun hannun dama na hannun dama ka tarwa tsagungun namu duk gaba ɗaya mu ukun ki koni daga ina kake Basima na zama jarumi a Telangana ina da kusanci da duk garuruwa ukun ni dan Hyderabad ne shikenan People in the back, for the people in the front, for the people on the side, for the people who in front, for the people in the back, for the people in the front, for the people on the side, for the people who in front, for the people, for the people, for the people, for the people, for the Get up, inspire. Chedaila veltuntano varau
లేదు తీరం లేదు ఎరైనా చేస్తుంటాను ఆశ లేదు అద్దె లేదు ఎలాగో బ్రతికేస్తాను స్వప్నం లేదు సొంతం లేదు ఇలాగే గడిపేస్తాను కమ్యం లేదు లక్ష్యం లేదు నిన్నటి గురుదే లేకుంది మరి నేటికి కొరతే లేకుంది మరునాటికి కలతే లేకుంది ఏది లేకుంటే లేనిది ఏది జగదిన పిలుపుకి బదులుక వినబడు మెరిసిన కనులకి చలిమిక కనబడు తెరిచిన మనసుకి మనసుతో ముడిపడు మనిషిగా ఎదిగిన మనిషి ba za ka tafi da yamma ba tare da matsala ba ka gane me yasa kake tambaya ta nema alƙawari na taba karya ma alƙawari ai zanzu har yanzu Subbarawo yana nan a Saudiya ko ya mutu ina nan a rayi kana so ka cinye min kuɗi na ne in na mutu wani kuɗi kuma ka manta lokacin da nazo India ka karɓi bashi rufi 10,000 kai min alƙawari zaka biya ni ta wani banki a Mumbai yanzu har an wuce shekara ɗaya me yasa baka biya ni ba me yasa baka biya ba ban je Mumbai bane har yanzu amma zaka zo bikin taya murnar ranar haihuwa ta ko ƙwarai kuwa kai aboki na ne sannan kai jami'i ne na ofishin jakarancin zan gabatar da kai a wajen Bishnabi duk lokacin da ka zo na wata mai zuwa in mun zo India muna son kai magana da magabatan mu dan aiwatar da daurin auren mu aure kai Surya zo ga wani abu Siriram to waye kar ka manta da ni a harkokinka na saba da wannan gobe mu hada a Saudiya din rei kai ne Surya kai kadai ne kana da wani bayani ne da kake bukatar sa a waje ai na same ka kai ma hukaci ne ina da labari labarin me Raja Gan ne yake kiranka ka zo zan zo ne kamar ina wani jin tsoron ka zaka ringa wani min tsawa wawa kawai kai me yace ne in ka sake saurarawa zaka gane abin da na fada wawa fa yake ce ma waye kai da zaka ce min wawa sai me kuma wawa ya turo kai kira na sai ka gaya min waye kai a tsakanin su wannan Raja Gan na hagu yana yin amfani da hannunka ne kullun da safe wajen yin tsarki fa daga nan hannunka kar ka jaza mana rikici Raja Gan ne yake kiranka zo mana zan iya zama bako a wajen Raja Gan amma ba bako a wajen rikici ba kana nufin ba za ka zo ba ba zan zo ba in kuka tsaya sama da minti ɗaya anan wajen zan zuba kar ka nuna mana sanyawa gaba ɗayan ku ka durkusa to motsa jiki ne in kuma ne durkusa mana to ban girma ne a gare mu sauran mutane dole su bada labarin mu kai kunna mana TV tasha ta tara me yiwa suna yin wani shiri a kaina waye shi ko da a makabarta ne ko a sarari ko a makaranta ne ko a ɗakin bauta duk inda ya kyallara ido a wuri to wurin ya zama nasa ya mai da kansa wanda kowa yake jin sa kuma ga yadda yake gabatar da kansa a matsayin ubangida kana ganin yadda ake markade mutum ko kamar Hitler wanda yake so ya mulki babbar daula burinsa shine ya karkade manyan masu harkar ma'adanai kamar Shankar kuma yana so ya yi shugabanci a matsayin shugaban ƴan mafiya sunan da kowa yake fada masa yaro da babba Raja Gan domin duk inda aka jiki gudu to sa gudu ne bai zo ba mun samu labarin wani saurayi yana yi wa Raja Gan tsageranci eh wannan ko karfin ikon Raja Gan ya fara girgiza ne ko wani ne yake neman maye gurbin sa ne shin tarihin Raja Gan ya zo karshe ne ba zan kyale wannan tashar talabijin din ba na samu wannan daukakar ne bayan gugurmaya ta shekaru 30 amma kai kana neman samun daukaka a rana tsaka ka gallazawa mutane dan ka samu daukaka ni kuma duk wanda ne arba da shi abin sai dai zama labari saurara yaro yaro kana nufin ni ma yaron ka ne tare da waɗannan shashashan yaran naka wannan karfin hali na kai na burge ni ko zaka ga mun wani sabon abu ne ko kana ganin kamar wani dan wasan kwaikwayo ne yazo wajen motsa jikinka
komar da kamfanin ka zuwa Bangalore, watakila ka fi samun kasuwa, ko kana so ne raga-raga da kai ne? Lallai ka zama jarumi a wannan wajen, ka iya fada akan ruwa ko abinci, amma banda waɗannan gidajen. Dan in kai haka, kai ko yaranka ba wanda zai iya samun kansa a nan. Idan haka daidai ne a wajen ku, ni kuma zan nuna maka nafi hakan. Wannan dabarar taka ita ce ta sa ka turo ƴan ta'adda daga garuruwa uku, yanzu suna nan rai a hannun Allah. Na san manyan yaranka ne, karkare na min hankali, ka yi hankali da kanka, kar ka ɓata min rai. In ba haka ba, babu wanda zai cece ka. Fitar min daga kamfani. Kaga fuskarsa a bartake, bai yiwuwa Siriya ne ya yi masa munan naushi. Me yasa har yanzu kake tunani kawai ka bamu umarni mu kashe shi? Kuma kashe shi kamar sauran. Shirin minti 30 za a yi a kansa. Mutane dole su ji tsoron faɗar sunana. In su da irin kisan da za a yi masa. Me faru? Kuɗin da ka sha wahala ka tara duk sun kone sun lalace? Me faru? Kana tafiya, yaran Raja Gan suka kawo mana hari. Kai, ina mutumin da yake kurarin banzan nan ne? Ko ya gudu ne kamar dila a daji? Za mu nuna muku ƙarfin ubangidanmu. Ku gaya masa babu fa'idar yin kurari, a nan za mu ƙaddamar masa. Isa babu wanda ya sanar mana abin da yake faruwa. Ba ma so mu dame ka ne a lokacin da kake Saudiya. Suriya, zo na nuna ma wani abu. Ya hakuri, saurare ni. Sai da suka yi mana dukan tsiya. Kana nufin baraka wahala a maimakon abokinka ba? Ka sadaukar da rayuwarka saboda abokanka. Ya hakuri, kada ka harzuka. Suriram yana nan kalau? Yana nan lafiya kalau. Muna da ayyuka da yawa. Ku zo mu fara, ku taho. Me wannan? Me faru gare shi? Ban taba ganin shi a haka ba. Na ji soyayyar yarinya ta kama ni ne. Soyayya? Na tabbatar yarinyar daga gani kyakkyawa ce. Ban ganta sosai ba, amma tsawanta yayi min daidai yanda nake so. Tana sanye da irin barimar nan da ake sawa a hancin mai kyalli. Wa yake mana kuka anan? Kai, me ya faru? Ba komai. Faɗa min, wane ne da ke kan rama ma? Yarinya ce ta rikirkashe ni. Yarinya ce wannan? Yarinya ta ɗan fiye ni tsawo kaɗan. Me yasa ta rike ka? Saboda na ce ina son ta rike ni.
tare ke karan kace kana son ta taho nan nuna min ita zo mu je ga tijin kina nufin zaki daki duk wanda yace yana son ki eh a kundin tsarin mulkin India samari suna damar cewa ina son ki idan baki son haka kundin tsarin mulkin kasar India ya baki damar ki ce bana son ka me yasa zaki mare shi a ina kika samu wannan dokar zo ka sake fada mata a gaba na zo ka fada mata nace zo nace idan baka gaya mata ba yanzu nan zan mare ka gaya mata duk abin da ya faru alakin a ganka naji na yarda laifin a kaina fada mata a san ki ya hakuri ban yi tsammanin za ta kara mare ka ba ne ina nufin gwada ni kai ka gani za ta mare ni ko ba za ta mare ni ba kenan zaki mare shi ne saboda shi gajere ne ni zan fada miki yanzu saurara da kyau kiji ina son ki mare ni mare ni zo ki mare ni me yake kallo ni kin mare ni kina jin tsoron sa ne dan shi dogo ne kika kasa marin sa mata da ke nake magana zo ki mare ni rage miki hanya fada min mare ni zan ci gaba da cewa ina son ki har sai kin mare ni ƴan mata ina son ki fim din yayi kyau hello ƴan mata gafara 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 dakata gafara ina so ku fuskance ni kuma ku saurare ni nace mata ina son ta ina son ki ina son ki Na zan haɗu da ke ranar Asabar da ƙarfe 10 na safe. Ah, na tuno da wajen wankan nan kuma bari mar hancin iri ɗaya ce da wanda na gani ran nan. Kin gane? Ina miki bayani ne far cikin zuciyata. Ina son ki da gaske. Kai, ƙarfi ne da ita wannan. Dumba dumba ma to duba. Pa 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 di gala pa pa. Pari bo ke walu gala japa. Amor talli jalli la a copo mente antala bonga moti buji bojai ni patta devi nachala first of all nilanta mai goro goro gudo nachala chiraku vod chanchala hey jattanda vani first time love lo jari padane danni nu tappu tappu ani tappu kuntu tala tippu gomage hey ragumare nu tagumare itu tirale gonava badi goti toti poni ka gottale ni paadutunnave duba duba ma to duba pa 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 patigala pa pa duba duba ma to duba wanna dance male male pari poke valu kala chapa pa pa amore talli chellila a copo mente antala moti buji bajai ni patta devi nachala toli toli jubul tone sarasari gundallone bella adilav kadule ninnu chudagane endukinda nachavani adigite vivaramu cheppalene yaar pyar ani pannalu maanu kunni prema padutunte kasuruguni bar bar nu busalu kotti chalaregi pottave enakka tokka nu tokka gunda mari lakku vastunte arudi bandu tokka laga nu pakkane ste kallu peli pottaye Bella cama la famiglia
pedala pa lipstick pussy pade pade makeup busy magal lagi na chela ga mustafa potare tira me ve follow cheste sapal testare ada pillalanta aki pullalai are baga baga mani mandi padite unna oka janma adati kulega mari gila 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 ladi pote mai ga vachi mi mi davalte ramantare iragabadi rechi poi golette maila sangalu vastaye vayari bamale aada tomalai kutti povutunte nidara chedi tellavarlu ma godu evadito cheppukovale duba duba me to duba pa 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 digala baba ni fagar da gar nake yin komai nawa ina son ki sosai ban taba ga wata yarinya haka ba tunda nake a rayuwa ta haba dai ce yau nayi wasiri wannan alƙawarin shine babban amini na idan ke ma kina kaunata kawai kice kina so na eh ni ma ina son ka dukan matsalolin mu sun warware ina son ne abubuwa da yawa zan je na shirya na dawo ya kamata mu kawata garin nan da murnar soyayyenmu na manta ban gaya muke ba ni sunana me a sunan ni ba sunanka nake so ba ni kai nake so to ya dukku ya kamata kike fada min naki sunan me kace yanzu ya dukku sunan kakata ne ba dadin fada ne hawa da dadi mana zamu iya zuwa cin abincin dare guncin abincin dare kawai zo mu je mu shakata kana da wata matsala ne matsala wace matsala ba wata matsala wanda yake zuwa wajen shakatawa kuma ai masoyi ne kamar ni a shirye nake baka da dama me soyayya daga haduwar ku wani ai ba zai iya samun tikitin jirgi ba ba tare da suna da shaida ba yaya zaki fara soyayya daga haduwar ku eh haka ne soyayya da dadi nagode kawo lemo kofi biyu haba dai a'a bar shi canza mana da barasa kin shanye shi a makwarwa daya kamar da ma kin saba sha a'a so daya kawai nake sha a rana kin fi abin dariya da yawa so daya a rana kai da abin dariya kike sosai kai kuma kana so ai abin dariya sosai ina tunanin kana so na sosai kina shakka ne kina so ki tabbatar da hakan ne kai wannan yafi da mu kara mata lemon nan to yi labai ya kai dan da ka ta ina zuwa kai na sha lemo ya sha barasa aikin ka yayi kyau yawa nagode zan tabbatar masa cewa samin yarinya ba wai kamar samin giya bane a mashaya amma abu ne mai wuya kamar shan ruwan teku dole yi tsumanin gaba in ya ji labarin soyayya ko kuma soyayya a farkon haduwa kowa ya shirya da nayi kiran ku duk ku tafi ku zo mu haɗu gaba ɗaya mu bashi aiki ruwan tufa ga yarinya barasa kuma ta saurayi yi mana shiru to wanne zan sha ne to wanne zan sha ne har ka dawo wanne irin sauri ne haka kai ta faɗi ƴan mata tashi wana ban san abin da kike ci ba kina da nauyi sosai lalle kin bugu da yawa ko za ki gaya min adireshin ki mu je ɗakin ka kai ɗaki na ai bai dace ba me yasa baka yarda da ni ba ne ni kaina ban yarda da kaina ba an ka sake tambayar wani shiga a hankali zauna mu je ya na gani da wasu kayan daban ƴan mata
Waye ya canja min kaya? Ni ne, baki ya zato zai canja miki kaya. Saboda me zaka canja min kaya? Kamawa ta yi, shi yasa. Waye ce ka canja min kaya ba da izini na ba? Ba ke ce kika ce mu je daki na ba? Ke ce kika ce mu je daki na? Kin ga saboda haka kin ban izini. Idan yarinya ta fara son mutum, a farkon haduwar su ta nuna ya kai ta daki, zaka ci gaba da son ta? Me yasa kike mamaki ne? Ai ba wani abu bane, idan ba wata mummunar manufa a tsakanin mu. Idan ka fara son yarinya, daga baya ka gane halayyarta ba ta da kyau, ya zaka yi? Na shirya wannan abin ne don na koya ma darasi. Na tsare ka zan kashe ka. Daman ke wata ƙurarriyar ɗaya wasan kwaikwayo ce? Kin san soyayya ta gare ki ta sake nunkuwa? Na tsare ka zan kashe ka. Kai, ta sake faduwa. Da farko ta fadi, bayan ta yi maye, yanzu kuma sai ta fadi saboda sasar baki? Likita shigo duba ta. Yanzu bata farfado daga mayan ba ko ta sha abin da yafi karfin ta? Ba wai saboda ta sha da yawa bane, bata taba sha bane sai yau. Yanzu me ya haka? Ka kai yarinyar ka sa ta ta sha barasa ta bugu, kuma ka dauko ta ka kawo ta asibiti. Kai haka ne dan ka ciwa mata mutunci? Me ka dauki mata ne ko suna barin kitchen ne su tafi mushaya? Idan haka kake tunani, to ka canja tunaninka. Yarinyar tana yi matsawa, amma kai kana daukan abin da wasa? Me yasa? Mutum zai iya barin mahaifiyarsa saboda ba ta da kyau, ko ya bar mahaifinsa saboda rashin kyakkyawar ɗabi'arsa? Ban gane ba. Me hankali, shike gane dingishin kwado. Ina fata kai ma kin gane. Shikenan. Ta je ta sha barasa, ta sha abin da yafi karfin ta, kuma ta kasa komawa gida. Ta ce za ta nuna masa, amma bamu san abin da yake gani ba yanzu. Bamu sani ba. Me ya faru? Ba kira ba wani bayani? Ka san yadda muka damu kuwa? Tana dan hutawa ne. In ku gaya min inda kuke, zan kawo muku ita. Mun gode sosai. Mun yi nufin koya maka darasi ne, amma sai muka koyi wani babban darasi. Shikenan, nagode muku. Ku dauke ta a hankali. Tun da nake jiran ka. A ina kake ne jiya? Aiki ne ma yawa ne? Kai mutumi ina, na san wani abu ya faru. Me ya faru ne? Wannan shine kai dogon labari ne fa. Dogon labari ko rikitaccen labari? Kai, wannan ya ce kudaden labari ne. Me yasa kai ta kira na jiya? Ina so zan gabatar da kai ga wata kanwata. Wace ce ita? Yarinyar da ta kasa yin gasar gudu jiya, kuma take tafiya a sanyaye. Mai shudiyar riga ce. Ke, karaso mana. Kai, kaga mun sake haduwa da ita anan wajen ko? Eh, ita ce kuwa mai shudiyar riga ce. Kai dan lukuti. Siri, kyale ta kawai. In an ji mama hada da ita. Me yasa kace sai anjima? Ga ta nan fa, dakata. Me kin fada gasar? Manta kawai, ga wani aboki na mai suna Siriya. Wannan kuma sunansa Subbu. Har yanzu kina cikin makaranta, mu ma kuma muna nan amma bamu hadu ba. Wani irin kallo ne wannan? Har kin sa da jawushi. Baki zo wuri na ba kwana biyu saboda gwajin gasar. Wannan shine sakamakon karshen kai Siri. Na garanka ya fara baci ba haka ba sai me? Wannan abokin naka shine sanadiyar faduwa ta a gasar. Zo ka ji minti daya. Ina, tsaya na faɗa ma abin da ya faru a cikin kwana biyu. Na nuna ina son ta ne, hakan shine ya ja matsalar da ta samu. Amma kuma babu abin da ya faru. Ya haƙuri. Menene? Menene? Babba, menene matsala ta? Me yasa zaka yi abokantaka da irin wannan mutum? Zai bata ka. Zai bata ni? Ke ce zaki bar labarin sa? Ka san abin da take faɗa kuwa? Me take cewa? Ta ce na raba alakan mu da kai. Me ya haka? Eh, kai, ai ba matsala. Kai, yi mana shiru. Ina ganin bata fahimce ka bane, zan warware matsalar. Ba sai kai haka ba. Kawai ka ce mata sai an jima. Zo ka ji. Zo, zo. Ban san lokacin da zan ga murmushin ta ba. Da alama ka je Saudiya. Ya sirara. Ya kusa zama manajan kamfanin. Kai, ina alfaharin samun wannan babban abokin. Amma ina jin kunya saboda yana da aboki kamar kai. Isa ka faɗa haka yallaɓai. In ba haka bai mai kuma. Ko yaushe a cikin kamfanin motsa jikinka. Daga yin faɗa sai sasantawa kawai. Baka so ka huta a rayuwarka ne? Zan huta sai a hankali. Me za ka yi? Duba sirran ka gani. Shi yasa na yi ritaya da kaina. Shi yake ɗaukar nauyin wannan gidan.
kuma shi yasa babbar riyayarsa za ta yi aure, kuma shi yake daukar nauyin kanwarsa dan ta zama yar wasa. Akalla zaka hankalta in ka ga marar da naga yayi nasara. Ni ma zan yi kokari na ga nayi nasara a rayuwata. Ai rayuwarka ba za ta taba gyaruwa ba in baka gyara ba. Kowane mutum dole ya zama yana da manufa a rayuwarsa. Ko haka ne, ni ma ina da kwakwarai manufa a rayuwata. Me kenan? Manufata shine rashin neman wata manufa. Allah bayan zaka ban dama zan bada kyaututtukan da ya aiko ni da su. Wannan naka ne. Wannan kuma dan yasa Sirisha ta yi ado ranar daurin aurenta. Wannan kuma dan karamar kanwarsa. Me yasa kike bata rai? Yi murmushi mana dan ya aiko miki da kyautarki. Karbi, yi murmushi mana. Zai zo nan da sati ko? Me yasa ya baka waɗannan kyaututtukan ka kawo? Ina nufin zai zo da abubuwa da yawa ne. Shi yasa ya fara bani waɗannan abubuwan na tore su. Wannan kuma waye ya shigo? Babbanmu ne sunan ta kasi. Sanda zuwa. Amma gashi na ganshi garau da karfinsa. Ai hamshakin dan kasuwa ne. Yana da hannun jarin rufi miliyan 5 a harkokin gine-gine. Yana da wadannan kudaden kuwa? A yanzu ba shi da su. Amma baya kudin da zai same su nan gaba. Ban taba ganin ka nan ba. Kai kato. Kwakwalwarka tana aiki. Ta yaya zaka ganni a nan? Su suna raunar ne a Bizak. A lokacin da nake a Hyderabad, su ma sai suka koma Hyderabad. Sirram kuma ya tafi Saudiya. Megana kuma tana karatu a makarantar Hosley Hills. Ka gane? Ka fahimci bayanin? Shikenan. Yaya na tari. Me ya faru? Dakata. Ku zo da sauri. Yaya na tari? Ku zo da sauri. Me ya faru ne? A'a ba wani abu bane. Kawai dai kun san ina da ciwon bugun zuciya. Kar ku dauke ni a matsayin haka ne Allah bai. Ba komai lafiya ta kalau. Kada ku gigita shi. Ya ji sauki fa. Yaya na fani? Na samu sauki ma. Sinisha Sirrim ya gaya mana dan abubuwan kamar haka. Ya ce mu tattara rahoton sirri na Surya Fiat mu aika masa ta kai kai da kata. Bai kwanta saura sati daya. Zaka daura mata wasu ayyukan. Ka dauki Magna ku tafi. Bazan je da ita ba. Me yasa koyaushe a cikin fada kuke? Haba mutuniya ta aikin dan uwanki ne fa. Yau zan fara jarrabawa ta fa. Shikenan, ma je gobe. Magana, ki shirya gobe. Dakata. Me yasa zaka tafi lokacin da masana suke tattauna? Masana? Eh, ko kana shanka ne? Kai? Eh. Zan tambaye ka, zaka bani amsa? Eh, tambayi. A ina zaka sa kafafuwanka lokacin da kake bacci da daddare? Zaka gaya min gobe da safe? A ina zan sa kafafuwana lokacin da nake bacci da daddare? Wannan ita ce tambayan? Na amsa ta. Kai wawa ne? Kale shi kawai. Me yasa ya tafi? Mai gida? Me? Yau ne bikin murnar zagayowar ranar auren mu. Irin waɗannan ranakun suna zuwa ne su tafi. Kai nan yi baccin ki kawai. Ya kafafuwa na suke. Sirara. Duba sosai ki gani. Miƙaƙƙu. Lura da kyau. Mai gida? Me kuma? Yanzu karfe 12 dare. 12? Bayan awa ɗaya zai zama karfe 1, kuma bayan wata awa zai zama karfe 2. Ya kafafuwa na suke. Miƙe su. Yayi daidai. Ki sake lura. Kai, duba. Ya kafafuwa na suke. Tadar girtar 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 tadar girtar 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 tadar girtar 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 girtar. Ina yar waka take? Ban tare gida kawai. Kai, kana yi mahaifi na musu ko? Duk wanda yake mahaifi na musu zai ji a jikin sa. Maganganunka ba su dace da shi ba. Kai, tsaya tsaya. Ya hakuri, ya hakuri. Duba kaga abin da mahaifi na zai. Baba. Kamar yanda ka kalubalance ni jiya da karfe 11 da rabi na dare, na daga kafata ta hagu da 12 saura kwata, na dage kafata ta dama da karfe 3 da kwata na dare. Kayi rigingine akan gado kamar kadangare. Kaga kan yana nufin jira da dare baka yi bacci ba sosai. Kai fice daga nan. Tafi. Ya tafi. Bikin murnar daurin aure yana zuwa sau daya a shekara kawai. Ban yi tsammanin zaka bada labari ne kamar haka ba. Uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida. Ka so kai min waye ko? Baka san fa'idar wannan shirin da nayi ba ko? Minti daya. A, zan iya jira har zuwa shekara daya. Kudin da mahaifina yake kawowa kowane wata ma yanzu ya daina kawo. Kai, ka shirya min wannan dan ka yaudare ni ko? Na shirya ma wannan ne dan na hana ka bacci da daddare. Har yanzu kana nan? Ka san muhimmancin lokaci? Kana da hankali kuwa? Ba san muhimmancin lokaci ba. Kuma ba shi da hankali yaya. Irin wannan halin ba zai amfane ka ba ko kaɗan a rayuwa. Ba zai taɓa zama nan gari ba a rayuwarsa. Ba zai taɓa gyara ba. Kai sa ka ce ba zan shirye ba. Na yi lattin minti 10 ne fa kawai. Zan dinga lura da abubuwan wannan aikin sirram ne. Ka yi hankali kar ka kuskure. Ba zan bata aikin ba. Wannan aikin sirram ne. Surya. Don Allah ka dawo mana da mai gane lafiya. Shikenan. Za ku tafi tare da shi. Ki yi hankali da shi. Zan iya sa miki tarko ran da nan. Man shanu zai iya narkewa in ya ji zafi. Ke yarinya ce ki yi hankali kawai. Karfe ce ba man shanu ba. Ya isa haka ko? Kai koyaushe kana nan ne? Ko da sauri zo mu tafi kawai.
Kai, ina jin akwai wani abu. Ba ka ganin yanda yake ta dauki? Zan bi su na ga abin da za su tsaya. Yau sai na manka dawo asirin ku. Ba ka san ni mugu munafiki bane? Yau na zama dan leken asirin ku. Dan hango ku duk inda kuka je. Ko za ka dakatar da babar din nan anan? Anan? Bai kamata mu tsaya anan ba. An ka faɗi wani labari a gida dan ka fito da ni, ni ba shashasha bace. Ba zan taɓa yarda da kai. Faɗa min ina zaka kai ni? Ya haƙuri Meghna. Iyayenki suna tsammanin na ɗauko ki ne in gudu da ke dan na aure ki. Kina tsammanin haka ne? Wannan abin da kike zato ba haka bane. Hau mu tafi. Kai kace ka kyale muni saboda a cikin kamfanin ka ne ko me kai suka yi yanzu ka tsira mu zuba mu a cikin akwatin gawa tambaye shi ko zai iya zuba mu a cikin akwatin gawar yanzu me yasa baka amsa mana ba ko ka ji tsoro ne ko yaro dan makaranta ba zai ji tsoron ka ba wawa da kai kamar dan wasan kwaikwayo ni jarumi ne me yasa na ji tsoron ka ga mun bakar magana fa da janye abin da ya ba zan janye ba na ƙara fada wawa kawai kana so ka dandana kudar ka ne sakamakon jayayya da kai da Raja Gant ashe ba ni kanai bane yana da abokan gaba da yau ta su ta kare shashasha kawai kai zan kirga goma kafin na gama kowa ya bar nan wajen in ko ba haka ba zan yi muku bugun kyalli yanzu nan fara kirgawa zan so na ga yadda za a yi mana bugun kyalli goma kai kuskure me yasa ka fara kirga da goma nace zan kirga goma amma ban fada daga inda zan fara ba 9 8 7 5 yayi tsallake yayi tsallake 6 kai na rude saboda sauri kasi na tsere na gudu sai ka taho Oi, zonan. Kudwa zan yi. To ina zuwa. Ina tsammanin wancan mutumin tare suke da shi idan muka lugude shi zai yi bayani. Kai muna kiran ka shine zaka gudu ko? Me yasa zaka gudu? Ba wai na gudu bane bayan kun kira ni. Kun kira ni ne bayan na ta. Ya sunanka? Kasin Allah bai. Me yasa kake zaune anan maimakon a garin Kasin? Idan mutum sunansa Turfati, dole ne ya zauna a garin Turfati? Wannan tambayar ba amsa bace. Haka ma yi min barazana ba amsa bace. Ga tambayar da aka yi. Allah ku dan matsa da kusa da ni. To me alaƙar ka da shi? Wannan ban san shi ba yi mana shiru sakarai ba shi ba wancan mutumin da ya tafi yanzu shi ma ban san shi ba in bai san ka ba me yasa ya kira sunanka kuma ya gudu wannan tsautsayi ne ya fada min kawai a rayuwa duk da na ce ban san shi ba amma yanzu ba za ku hakura ku kyale ni ba za ka gaya mun a inda zan same shi ko kuwa sai na lugute ka za ka yi magana ne akan wanda ya bata amma ba wanda ya gudu ba yalla bai kai min wata alfarma mana me in ka sake ganin sa dan Allah ka aiko min sako ta waya ta ga lamba ta ita ce 9 4 8 4 8 4 4 4 5 4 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
musu fata-fata ne. Ni mai horar da ƴan wasa masu motsa jiki ne. Kin gane? Wannan ai cika baki ne. Wannan ai shine abin da na saba. Kai, ni na gaji da wannan abu. Tsaya. Zan ga miki dalilin zuwan mu nan, amma da ka tar mu shashayi sai mu tattauna. Ina ma aikacin wajen nan, kawo mana barasa guda biyu. Ah, da wasa nake yi. Kawo mana shayi kofi biyu. Ah, wannan masoya ne haka? Eh mana. Har zuwa yaushe zan jure wannan shashancin? Wannan halayyarsa ce kuma ba zai taɓa canjawa ba. Shayin ya fara sanyi, sai yaushe zaki sha ne? Ka fito waje mu sha mana. Me ya faru ne? Ba matsala, faɗa mun me ya faru. Ban san abin da ya faru ba. Kada ki sa ni a ciki. Me yasa koyaushe zargina kike yi? Zan san abin da ya faru ne. Kada ki wuce gona da iri fa. Akwai wata rigima da za ta faru a nan. Ina fatan ba za ku damu ba. Shayi ko biyu yayi kaɗan, ka kawo 10 ko 15 saboda na ga abokaina da yawa a wajen. Ku rufe ƙofofin nan yadda ba zai iya sake guduwa ba. Da akwai dakaru a cikin jikina,
in kuka taso su babu wanda zai sake yin motsi a cikin ku. Mun san dai ka iya naushi kawai. Ai naushi na idan mai sai an fadi. Manager, an yi wa wannan hotel din insurance. Mun yi insurance. Zan yi ma insurance. To nagode. Yawa manager. Layuwar ka ce take buƙatar insurance. Kana da san kana da ƙarfin da zaka iya duka na ne? A tabulu shi lamu da kata na marakata. Wuru shi da lamu ka tabulu ne ka daga. O shi bore wannan wata fitar bara bara kata. Wannan me yake cewa ne? Tambaye shi. Fassara mana abin da ya faɗa ga yawa. Wa da fassarawa. Ko dauke ku lokaci kafin ku fassara kai kawo takarda da biro me yace? Ka gano fassarar? Kai, kar ka dame ni. Eh, gama fassarawa. Sannan mu yi aikin mu. Shikenan, ku ci gaba. Yana dukan mutanen mu, mu fassara sannan mu je mu lugude shi. Rubuta mana. Ina lura da duk abin da yake faruwa sosai dai ko saboda ina so ka zama shaida ne. Ina lura yalla kai sauri mana har yanzu ba ku gano ba ne ka ci mutuncin mu ko to har yanzu kokari nake na fassara kai wawa ne ko tsaya zaka ci riba zaman duniya a haka inda ka tambaye ni ada na faɗa maka abin da nace ko cewa nayi ku wawaye ne maroka waɗanda kuke dince dince akan bola ka gane yau ku ashi na fassara dai me yasa zaka faɗa mana waɗannan munanan kana me yasa zaka ci mana mutunci ka yara ku kashe shi ai dukkan yaran mu suna kwanci ban ganka fatin farko a ina kake ina tallafa musu kai ma yakacin bara tallafi nayi rantsuwa akan ku ba zan taba ku ka da kai mana mutane da yawa me yasa mu ka kyale mu mu ma zo ka dake mu ina roƙon ka yana magiya ka dake shi mana idan dukkan sauran sun tafi mu kuma aka kan mu garau to shugaban mu kashe mu zai ina son ka shugaban ku ne kawai gaya masa ya zo ya same ni zan tube masa kaya na lugude shi yadda nake so tsaya. Megana, baki san inda zamu je bane? A'a, ba sai kai saurun gaya mun, ba ka faɗa mun wani lokaci. Megana, wannan wurin yana da kyau sosai. Ya burge ki kuwa? Me wannan katafilar ta zo za ta yi min ne? Ko duka na za ta yi ne? Ba ke nake kira ba, waccan nake kira. Ka gona da jin irin wannan farin cikin tun kafin na fara sa sari. Ba zan damu ba, inda za ka ce kana so na. Idan ka ce kana so na zuwa gobe da safe ma sai a ɗaura mana aure. Ka taimaka ka ce kana so na. Tipo ra pilloda, silangi pilloda,
kama kuna nida voy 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 pilla bongara pilla martela bottola joli kella suy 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 turku muttate pilla hey hey yeddam ante tettam tel kondi pilla di పూసిందంటే గుండె గుప్పు మంటది ఇట్టి తేడా చేసే ప్రేమ చిత్రం అది అది నీలో కూడా యాడ ఉండే ఉంటది నాలో ఏమున్నాదో నీ కన్నే చూసింది నా మనసులో తుపాతు ఆకాశాన్ని మించింది వాయ్ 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 పిల్ల వంకర పిల్ల గడవాదన్నట్టే వాయ్ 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 పిల్ల వంకర పిల్ల మడిసెల మొగ్గొళ్ళ జోలికెళ్ళొద్దే పిల్ల kin san be shinabi nayi magana da ita kadan a waya dan uwana yana shan wahala wajen shawo kan iyayenta saboda ya aure ta kuma yana gaya min kai kokarin yin magana da su dan ka shawo kansu har izuwa yaushe kake ganin zaka iya shawo kansu saboda mu shawo kansu su yadda su bashi aurenta shi yasa ranar murnar haihuwar sa muka je Saudiya da ni da Subbu yasa mutane suke sa hijabi ne koyaushe ana sai kaga sun zama duk kamar su da in kai wa mata magana a nan garin sai a yanke ma harshe in kuma kai musu kallon kurilla sai hukumomi su kado ma idanuwanka in kuma ka gwada taba su sai a yanke ma hannu me yasa sirra muke aiki a nan maimakon a Bangkok me za ka yi a Bangkok Ah, ya akai suka bace. Sun sake bacewa. Kai Surya, me? Wani ne yake kokarin sace ni ana? Waye wannan? Suna kokarin su min tarko da kudi dan sace ni. Duba ka gani, wata irin sabuwar waya ce. Dukkan wutan da kake so ya fito zai fito nan take amma ka si waya mai tsada tana da kyau zo mu je mu yi kokarin nemo shi taso dan lokutan yaro taso aina yake me yuwa wani dan aiki mai muhimmanci ne ya rakatar da shi muna da adireshin sa ai mu tafi kawai Taho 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 mun gode Ina jin nan ne Barka dai Subbarawo yaya kake kuma yana tafiya daidai ko eh kuma yana tafiya daidai me ka wannan hainar haka me ya faru taho kawai zan gaya ma lalabai me taho gidana zan gaya ma me ya faru ne kuma yana tafiya daidai ko Subbarawo me kuma ina sirran ka shirye wata babbar walima ne na tabbatar walima ce kisan kan da kaga an yi anan Sirram ne ya aikata shi.
Dan uwana ne ya yi kisan kai? Duk da ya ce ba shi ya aikata ba, amma ƴan sanda sun tabbatar da gaskiyar abin. Wa suka ce ya kashe? Bishnabi. Eh haka ne, ya kashe Bishnabi. Yarinyar da yake so zai aura. Me ya fara haka? Zo ka zauna a nan. Ba shi ruwa. Siriram, kalle ni, me ya haka ne? Me ya faru ne? Bishnabi ta mutu. Ya rinka faɗar labarin cikin ɓacin rai, wai Bishnabi ta mutu. Ya nuna min hotonta na ƙarshe da ya ɗauka da wayarsa. Ya gaya min abin da ya faru. Ka san yadda mahaifiyata take da tsatsauran ra'ayi kuwa? Tun mahaifiyarki tana tsatsauran ra'ayi, abokina kuma yana da matuƙar wayo. Cikin lokaci kalilan zai shawo kanta, zai iya binta yadda take so don ya juya mata ra'ayi. Zan kula da ke kamar sarauniya. Zan ringa dafa maki abinci sau biyu a rana. Kuma in ya zama dole zan ringa wanke kwanuka ma. Kayan sawa fa. Har su ma zan ringa wankewa. Yara fa. Ni ne zan haife su. Ta yaya haka za ta faru? Na fuskanci za ka min kwakkwaran tasiri a rayuwata wata rana. Na ajiye shaidu. Me ye wannan? Wasiƙun da ka rubuto min ne. Ai yanzu kina ajiye da su? Riƙe min wannan. Zan ci gaba da riƙe su matuƙar ina raye. Yanzu zan karanta su a bayyane. Dakata. Ah, kar ki karanta. Dakata. Soyayyata, ina baki shawara, shekaru nawa zaki? Na san ina son ki, shi yasa nake yin abin da kike so. Bishnabi, ni kamar kankara nake. Mai gida? Kai ne mai gida? Ki da mun da wasiƙar, karki min wasa, bana son wasa. Ba zan dawo da ita ba. A'a, karki haka. Zan nuna wa abokinka waɗannan wasiƙun. Zan sa yayi ma dariya. In kika nuna musu, za su ringa min dariya. Zan dinga sauraron kalaman soyayyarka ne kawai. Da Allah ki dawo da ita. Ba zan dawo da ita ba. A'a Bishnabi, dan Allah ki saurare ni. Dan Allah ki saurare ni. Yake buya maimakon ya gaya ma ƴan sanda gaskiya abin da ya faru. Haka ba zai sa a zarge shi da kisan kai ba. Yaushe zan iya yi masa wannan tambayar? Mutane da yawa ne suka kewaye gawar Bishnabi wadda ta faɗo daga hawa na 20. Lokacin da ya sauko, ƴan sanda sun zo. Saboda haka ya razana, yana tsoron in ya kasa ba da shaidar cewa ba shi ne ya turo sa daga sama ba, za su tafi da shi. Kuma hukuncin kisa ne ga duk wanda ya kisan kai a Saudiya. Sirran yana gaya mana labarin yadda abin ya faru. Sai ga ƴan sanda sun zo. Daka tasirram saurare ni. A'a ni kawai kashe kaina zan yi. Na san ba za a ba da bili na ba. Dan haka ba zan amince da haka ba. Dan babu kowa wajen. Daga ni sai ita. Gara na mutu yanzu. Na zauna yana jiran mutuwa ta. Kar ka yi mana hauka bana. Sako in ka matso kusa da ni, zan yi tsalle in fada. Kar ka matso kusa da ni, zan fada kasa. Kar ka matso kusa da ni, zan fada kasa. Me yasa a yanke ma wani hukunci akan laifin da baka yi ba? Ai ba sai an yi ma wani sabon hukunci ba. Masoyiya ta Bishnabi ta tafi ta banne. Da akwai horon da yafi wannan zafi? Kar ka yi mana zancen shashanci. Ka lura mana, ka tuna da iyayenka da 'yan uwanka waɗanda suka dogara akan ka. Kar ka damu, ina nan tare da kai. Zan lura da duk abin da zai faru. Kai dai kawai ka nutsu. Tunda ba wata shaida da za ta tabbatar da rashin hannun Sirram akan wannan laifi, kuma mun tabbatar da kisan gilla ne, kuma yarinyar ta faɗo ƙasa ne saboda Sirram ya hankaɗo ta. Ɗan sanda sun tabbatar da haka a sakamakon bincikensu, kuma kotu ta yarda da abin da suka gabatar. Wannan kotu ta zartar da hukuncin kisa ta hanyar rataya akan mai laifi, wato Sirram. Me wannan ya labai? Ya malam, ni ma daga Hyderabad nake, saboda haka na yi iyakar ƙoƙarina.
akan wannan lamari, amma abin ya gagara saboda mun kaza tabbatarwa cewa ba shi ya turo ta ba. Muna fata Allah ya mana rahama dan abin ba a hannun mu yake ba. Duk lokacin da babban kotun Saudiya ta yanke hukuncin kisa, ba wani abu da za a iya face jira ranar da za a yanke hukunci. Bayan duk wasu kaidoji da aka bi, ofishin jakadancin Indiya na Saudiya shi yake da alhakin mika gawar Bishnabi ga iyayenta. A inda shugaban kasa yana iya canza hukuncin kisa zuwa wani hukuncin, ko da akwai irin wannan damar a nan Saudiya? Babu mai irin wannan damar a Saudiya, amma akwai wanda zai iya canza wannan hukuncin in ya gabatar da korafi dan yafe wanda ya laifin. Wa kenan? In matar tana da aure, to mijinta shi zai yi hakan. In ba ta da aure, to iyayenta ne za su yi hakan. Za a iya canza hukuncin kisan in na samu yardar hakan daga wajen iyayenta? Har yanzu ni ban ga wanda ya kubucewa hukuncin kisa ta irin wannan yafiyar ba. Eh, haka ne wallahi, amma wannan ya dogara ne akan waɗanda suka aikata laifi. Amma abokina ba shi da laifi, zan sadaukar da rayuwata don ceto shi. Ko za ka iya taimaka min na gan shi mu yi magana yanzu? Siriram, zan koma Hyderabad. Zan yi kokarin samun sa hannunsu a wannan takardar yafiyar. Zan yi kokari na ga an sake ka. Akwai kana harka da irin mutanen da aka saba harka da su bane. Bishnabi tana ga yawan labarin mahaifiyarta. Wannan ya nuna mahaifiyarta tana da ka'idoji sosai, kuma tana da ra'ayin rikau. Ina tsoron za su iya kashe ka in ka je wajen su neman yafiya. Kawai ka gaya min su waye iyayen nata. Ka dala komai a hannuna. Suna zaune a Suryafet, kusa da Nalgonda. Kawai ka ambaci su dan mahaifiyarta in ka je. Suri kan ma. Suriya mahaifina ba shi da cikakken lafiya. In ya san abin da ya faru, zai iya sake haɗuwa da cire rabin ɓarin ciki. Kuma ba na tsammanin zai iya sake rayuwa bayan haka. Kar ka damu. Subbarau ya yi magana da shugabannin kamfaninka, kuma yana gudanar da al'amuran yadda ya kamata. Zan lura da duk abin da zai faru tun yanzu. Ɗan uwana yana cikin wani mummunan hali, har kai je nufi kenan? Sai yanzu za ka faɗa min abin da yake faruwa? Sai yanzu za ka faɗa min? Wayyo Allah na! In kina cikin wannan yanayin, bayan sauraron wannan labarin, yaya mahaifinki zai ji wanda yake da ciwon zuciya? Wannan shine dalilin da yasa dan uwanki yace kada na faɗa musu. Dalilin da yasa na taho da ke kuma saboda ina tsammanin goyen bayan mace zai taimaka wajen neman yafiyar su. Wannan ita ce takardar neman yafiyar. Za mu yi kokarin neman sa hannunsa akan takardar. Kare uwar gida. Ku nake taimaka kira wani mai gidan. Eh, ku dan zauna anan. Waɗansu sun zo suna neman ka. Ba mamaki za a yi mummunan fada a nan yanzu. Amma kuma ina zai saurare ni, ba za a yi fada ba. Ba za a yi fada ba. Barka da yamma fadan nan. Me yasa ka zo gidana? Me ka zo yi? Kai yara, ku kama su. Ko yaushe sai ya rinka jawo mana fada har gida. Ke, rufe mana kofa. Kwantar da hankalinka fadan nan. Ai kai ba abokin fada na bane ko? Mu ma mutane ne. Wannan ba lokacin rigima bane. Ina roƙon gafararka in na saba ma. Me ya kashe na karka amince da shi? Ya ce sai yayi matsirara ya lugude ka. Yi mana shiru, rufe mana baki. Ni ne zan fada wa fadan nan haka? Ba haka nace ba. Ƙarya yake yi.
tambayi wannan bawan kaji oga bai ce zai dake ka ba kawai ya ce dai zai koro ka kawai ya cire maka yanke kansu kurataye mun shi akan katako ba za su taba sauraron kalaman ka ba na fara da kai ko kai madawa kuna tsammanin na guri ne ina son na duba yadda wajen yake ne ku zo ku duba tare da ku ku taho Kene sosai bana kin yin amfani da damar da na samu ku kashe su kafin su tsallaka iyakar gidan nan nawa ku kirawo SI a Kinnedu Shanu! Thank you.
rufe dai hanyoyin in ya tsere raja zan bai kasa kasa da ku ya tsere ku kamo shi ku yi mauni ku kamo shi ku yi mauni mu tsaya mu dan guye anan zuwa dan wani lokaci karki razana zan san yadda zan yi dan daga ta anan zan dawo yanzu ina tunanin matsalan nan ƙara girma take a tsakanin su dole na kyale shi kawai zan dauki takardar na kai musu su sa hannu ba sai mun je tare da shi ba yalla bai yana gidan daurin aure na Bin Kashwara wanda yake a lamba 5 kan babban hanya wace take kin hello ga wannan karki razana kalli can dan Allah ku ya kuri da mu saboda in muku cika zama kai an dauna harin kowa da kowa ana bukatar su da fita ta babban kofa kawai matsala ne a gan mu tare ni da ki ki waɗancan matan ki fita zan haɗu da ke a waje kin gane shige gaba karki damu kawai ki tafi zan haɗu da ke a waje kuje kana nufin zaka wa dare ne ne dona na ga mutane da yawa irin ka me yasa ka zara min gido tabi me kaje kala yau ta ka ta kare a nan rajaba dan uwa kai nake jira waya ta ce ta bada ruwa yin za ban kira ka ba yana ina na tsere a bayan sai ya gudu ina tsoron sa aiki na shi sana sake shi saboda haka tsoron ka rasa aikin ka ya fito na ko ya gudu ne dan yana tsoron mu bai gudu ba amma ya sa mun gudu ya maida mu wawaye lokacin da ya zo gidan mu yawan nisan sa daga gare mu shine yawan kusancin sa ga mutuwar sa me matsalan sirran in raja gane kisa hannu a takardar har yanzu yana sauraron mu ne kuma dole mu shirya mu je mu ceto shi zan ceto rayuwar sirran ko da zan rasa rayuwata raja gane kai hankali zo mu tafi cin banza ka zo ne ka gaya mun wannan sakon nemo surya yana ina in ya isa ka ce ya haɗu da ni zan nuna masa kaifin wukata nemo shi ba za ki gasar wasannin ba ne eh me ya faru ne haka kwatsam dan uwanki ya zuba kuɗi akan horar da ke akan wannan gasar za ki daina ba da waɗannan dalilan banzar ko kuwa ina tunanin ƙwaƙwalwarki ta ɓaci saboda cin abincin makaranta Megana Sirran ba zai ji dadi ba in ya san haka dan Allah ki sai ki tunani wani tunani za ta yi kawai wasa take ko kuwa ba zan yi ba dan Allah karkace da samu ne shine mutumin da ya jawo matsala kuma shine dalilin da yasa ta daina zuwa kuma take neman fita da me nayi kai yana magana kamar wanda wanci na laifi na tabbatar yayi wani abu ina so zan yi magana da ita Ikiyar tana sake matsayin wayan dan uwana a matsayina na yar uwarsa ya za a yi na mai da hankali akan wasa Karki dinga yin sambatu kamar kina yin bacci mana kina tsammanin waɗanda suke da dangantakar jini kawai su ne suke cikin damuwa kin san irin bacin ran da mu ma muke ciki shi kawai dan uwa ne a gare ki ni kuma shine kamar komai a gare ni me kika sani game da abokantakar mu Hey Ali Baba it's okay Baba don't worry
Gani ne kin gigice kuma kin rude ba wai gigicewa bace kawai bana son abin da yake faruwa ne kana gaya min kamar abokantakan ku ita ce gaba da ƴan uwantaka abokantakar banza abokantakar banza mutane da dama sun yi kokarin raba mu fa suna neman su kirkiro bambanci tsakanin mu suna neman su sa mu bata amma sun kasa me kike tunani akan kyakkyawar abokantaka ne baki san da iya sadaukar min da yarinyar da yake so ba baki san yanzu akwai kodar sa guda daya da aka rasa min a ciki na ba Megana ba wai ina murna da abun bacin ran da ya same ki bane. A'a, na san in ana raye sirram zai dawo. Kowa zai yi farin ciki, amma in ba kiya duba rayuwa, zaki rasa abubuwa da dama. Da yake saurare ni, mu tafi. Megana, zo. Ba za ta zo ba. Na ce ki zo. Abin da nake faɗa bane? Ba za ta zo ba. Me yasa kake nema kai min karfa-karfa a cikin iyali na? Wawa kawai. Me ka dauki kanka ne? Megana, zo nan. Kana tsammanin ba wanda isa zai zaka kai ne? Kai tso kamar dabino.